rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma TV. Yau kuma insha Allahumma rabbi zan yi mana bidiyo ne a WhatsApp. Yau kuma zan nuna mana yadda za mu ɓoye kuma mu seta wasu muhimman gurare a cikin WhatsApp ɗinmu ba tare da wani ɓata lokaci ba. Domin akwai wasu gurare muhimmai da ya kamata a ce mun shiga mun seta su, mun ɓoye wasu guraren, wasu kuma guraren mun bar su a haka yadda suke, domin ƙara ba wa WhatsApp ɗinmu tsaro da kariya daga hackers masu ƙoƙarin sace mana akawun ba gaira ba dalili, don kuma ƙara baiwa WhatsApp ɗinmu tsaro saboda masu yi mana kutse na a cikin WhatsApp ɗinmu da kuma wasu gurare muhimmai a cikin WhatsApp ɗinmu, suna ɗaukar bayananmu suna zuwa suna yin amfani da su ta hanyar da bata dace ba, ko kuma ina yi mana wasu abubuwa a cikin WhatsApp ɗinmu wadda ba da saninmu ko izininmu ko yardanmu ba, wadda kuma duk wanda ya ga an yi wani abu a cikin WhatsApp ɗinka to zai ɗauka kamar kai ne kai. Idan haka sai ku biyo ni cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Kafin zuwa cikin bidiyon, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu, don Allah ka daure ka taimaka ka danna mana like, sannan kuma ka danna mana subscribe, domin danna subscribe ɗinku da like ɗinku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake maku wasu bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba. Ko mu je zuwa cikin bidiyon. To da farko dai za ka shiga cikin menu ɗinka, bayan ka shigo cikin menu ɗinka sai ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp. Bayan ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To bayan WhatsApp ɗin naka ya buɗe ma fuskarsa kamar haka, sai dai za ku ga muna ɓoye wasu gurare, muna yin haka ne don tsaro mu ma ba don tsoro ba. Kuma duk guraren da ya kasance muna so mu ga mun nuna muku, to wannan gurin za ku ga ba mu ɓoye shi ba, za mu nuna muku yadda za ku fahimta kuma ku gane insha Allahu. To bayan WhatsApp ɗin naka ya buɗo ma fuska kamar haka, idan ka duba daga sama ɓangaren hannun daman ka za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku, a wata wayar kuma layi-layi ne guda uku. To duk yadda wayar ka dai ta kasance sai ka taɓa wajen wannan ɗigo-ɗigon guda uku ka shigo kamar haka. To yana buɗo ma fuskarsa kamar haka, gashi nan za ka ga zaɓuka guda shida, sai ka shigo ka zaɓi wannan zaɓin na kusa da na ƙarshe shine sitin, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuskarsa kamar haka, za ka ga wasu zaɓuka nan kamar account da kuma privacy da avatar da chat da sauransu. To sai ka taɓa wannan na biyun shine privacy ka shiga kamar haka. To bayan privacy ya buɗo ma fuskarsa kamar haka, gashi nan za ka ga wasu gurare gasu nan. Da farko dai gashi nan an ce who can see my personal information, ma'ana wa ka yarda ya iya ganin muhimman bayananka na musamman. To gashi nan na farko last season and online, wa kake so ya iya ganin lokacin da ka sauka daga online da kuma lokacin da kake kan online. To sai ka taɓa ka shiga don ka seta gurin, sai ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuskarsa kamar haka, gashi nan last scenes and online, who can see my last scene, ma'ana anan wa kake so ya riƙa ganin lokacin da ka sauka daga WhatsApp ɗinka, ma'ana ka fita daga WhatsApp ɗinka. Gashi nan na farko aka ce everyone, kana son kowa da kowa ya riƙa sanin lokacin da ka sauka daga WhatsApp ɗinka, ma'ana ka fita daga cikin WhatsApp ɗinka. Idan kana son kowa ya riƙa gani to sai ka zaɓi zaɓi na farko. Idan kuma ba ka son kowa ya riƙa ganin lokacin da ka sauka daga WhatsApp ɗinka, to gashi nan na biyu aka ce my contact, ma'ana ba ka son kowa da kowa ya gani. To shin kana son kuma ya kasance waɗanda kake da number su, kuke a group ɗaya, ko kuma kake da contact da su, ko kuma kake da number su
su riƙa gani lokacin da ka sauka daga WhatsApp ɗinka ko ka fita daga WhatsApp ɗinka. Idan kana so to sai ka zaɓi na biyun gashi nan. Idan kuma ba haka ba to sai ka tafi zuwa zaɓi na uku gashi nan, my contact accept. Wa kake so ya riƙa ganin lokacin da ka sauka daga WhatsApp ɗinka ka fita daga cikin WhatsApp ɗinka? Shin kana so iya waɗanda kake da number su ne kuma kake da contact da su a WhatsApp su ne za su iya ganin lokacin da ka sauka ko kuma ka fita daga WhatsApp ɗinka, ko kuwa ba haka ba? Idan ka yarda to sai ka zaɓi zaɓi na uku. Idan kuma baka yarda da haka ba to gashi nan a na ƙarshe shine aka ce nobody. Shin ba ka son kowa ya riƙa ganin lokacin da ka hau kan, ma'ana lokacin da ka sauka daga WhatsApp ɗinka, ma'ana ka fita daga WhatsApp ɗinka? Idan har ba ka son kowa ya san lokacin da ka sauka daga WhatsApp ɗinka to sai ka zaɓi zaɓi na ƙarshe gashi nan nobody, wadda yawanci mutane gaskiya sun fi zaɓinsa saboda ba kowa ne yake son ganin lokacin da ba kowa ne yake son a ce an san lokacin da ya sauka daga kan WhatsApp ɗinsa ba, ma'ana ya fita ba. Amma wasu ɗin sukan bar shi a na farkon ya kasance everyone wato. Amma gaskiya zaɓin na ƙarshen shine da ya fi, amma ya danganta da ra'ayinka. Sai na biyu kuma gashi nan, who can see when I am online. Wa kake so ya iya ganin lokacin da kake a online? Ma'ana duk lokacin da ka shiga cikin WhatsApp ɗinka ka buɗe data ka kana online, ma'ana kana yin chatting, wa kake so da wa kake so su riƙa gani? Everyone, kana son kowa da kowa ya riƙa ganin a lokacin da kake a online? Idan ka yarda kana so kowa da kowa ya riƙa ganin a lokacin da kake a online to gashi nan sai ka taɓa na farko gashi nan everyone. Idan kuma ba ka son kowa da kowa ya riƙa ganin lokacin da kake online, some at shine gashi nan a na biyu, some as last since. To kana so amma kuma ba kowa da kowa ne kake so ya riƙa ganin lokacin da kake online ba, to shi kenan sai ka zaɓi zaɓi na biyu. A wannan ɓangaren kenan za mu fita daga nan za mu shiga kuma wani. To sai kuma na biyu gashi nan profile photos, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. Bayan ya buɗo ma fuskarsa kamar haka gashi nan aka ce who can see my profile photo. Shin wa kake son ya riƙa ganin hoton da ka sanya a profile ɗinka na WhatsApp? Na farko aka ce everyone, kana son kowa da kowa ya riƙa ganin hoton da ka sanya a WhatsApp ɗinka? Idan ba ka so kowa da kowa ya riƙa gani to sai ka zaɓi na farkon nan. Idan kuma ba haka ba to gashi nan na biyu aka ce my contact. Shin ba ka son kowa da kowa ya riƙa gani? To shin my contact, kana son waɗanda kurin kake da number su, kake kuma cikin group ɗinsu, ko kuke cikin channel ɗaya tare da su, ko kuma kake yin chatting tare da su, su kawai kake so su riƙa ganin WhatsApp ɗinka? Idan haka ne to sai ka zaɓi na biyu. Idan kuma ba haka ba to sai ka zaɓi na uku gashi nan accept. Idan kuma ba haka ba to sai ka tafi zuwa na huɗu gashi nan aka ce nobody, ma'ana ba ka son kowa da kowa ya riƙa ganin hoton da ka sanya a profile ɗinka sai kai kaɗai. Duk wanda ya shigo cikin WhatsApp ɗinka ba zai ga hotonka da ke kan profile ba sai kai kaɗai. To idan haka kake so to sai ka zaɓi zaɓi na ƙarshe gashi nan shine na huɗu. To wannan shine bidiyon da nake so zan nuna mana, domin wannan yana da muhimmanci ka tsaya ka ba wa waɗannan gurare, ka seta su yadda kake so kuma irin tsarin da kake so a wannan ɗinka, domin za ka ga wani gashi a online amma kuma ba za ka ga lokacin da yake a online ɗin ba. Wani idan shigo WhatsApp ɗinsa za ka ga kai tsaye a WhatsApp ɗinka za ka ga wane gashi nan yana a online. Wani kuma za ka ga ba shi ina online amma kuma ba za ka gan shi a rubuce an sa online ɗin ba. To duk irin wannan guraren ne mutane suke shigowa su seta kanan kake ganin haka. To don Allah ɗan uwa, in ya kasance wannan shine halattaka na farko a cikin wannan channel tamu ta Injiniya Ɗanjuma Key TV, don Allah ka daure ka danna mana like, sannan kuma ka danna mana subscribe, domin danna like ɗin naku da subscribe ɗin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake yi muku wasu bidiyoyin ba tare da ɓata wani lokaci ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a bidiyo na gaba, domin wannan kusan shine darasi na farko akan yadda za mu ɓoye ko kuma mu seta wasu bayanai namu, wasu muhimman gurare namu a cikin WhatsApp. Wannan shine darasi na farko. Muna nan zuwa darasi na biyu insha Allah. Ku saurare mu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.